Bapa may magani nanang Yesu may cinta say muje mune miwa kerwa awurin al-Masih Yesus sunat may dadinji ba may kamar sa ba may fi inasun sa kamar may Yesu al-Masihu Yesu al-Masihu may badala fianishi tutafazunubanmu muje murun kigafara awurin al-Masihu Yesus sunat medadinji ba may kamar sa ba may fi inasun sa kamar may Yesu al-Masihu Yesu al-Masihu may kawukafaraneshi yadong kezunubanmu ya kesubi sa itace acikin nasa Yesus sunat medadinji ba may kamar sa ba may fiu inasun sa kamar may Yesu al-Masihu Yesu al-Masihu nanggabazamu ya beshi mulafiayu bamagani na zunubi sewurin al-Masihu Yesus sunat medadinji ba may kamar sa ba may fiu inasun sa kamar may Yesu al-Masihu Yesu al-Masihu amadadan kimasuya dabasu zacetunsa muse muje munemesu mukesu muri Yesu Yesus sunat medadinji ba may kamar sa ba may fi inasun sa kamar may Yesu al-Masihu. To madalla mun gode da wannan waka ta musamman. A daidai wannan lokaci za mu ba ma su Evangel Art. Kuna da waka? To wannan fili domin ku.
Nunamani surfing kaunarka ina marmari sumunta da kai nisan bika ko'ina. Ina marmarin zumunta da kai, nuna mani zurfin kaunarka. Ina marmarin zumunta da kai, ni zan bi ka ko'ina. Ina marmarin zumunta da kai, nuna mani zurfin kaunarka. Ina marmarin zumunta da kai, ni zan bi ka ko'ina. Ina marmarin zumunta da kai, nuna mani zurfin kaunarka. Ina marmarin zumunta da kai, ni zan bi ka ko'ina. Ni zan bi ka ko'ina. Ni zan bi